Domun sağmen şine ne gaba? Kudan ne sos kuray? Kudan ne karara wa? Domun sağmen şöyle şöyle amun. Mungole da kanan taşak ala. Da raina da rabuwana zaki ganewa ni dake sirrin juna zani koyewa ra'ayina ke take ka zaman totawa ki kula min da kaina ma jin sirrina hakan shine zai sanya ruhina wa adida ya zo dai ba kya so da tunda na ji wadan sa kan ki suke zagina kin ga ta wani san ba a yi sai da kora fikira na gefen ki na zo na sarara ko a dan aiki dauke ni na kore kura ni fa ba komai kan ki koda an min kyara ni kawai san ki nake dan zuciya ta harbu da a ce zaki shagwa ba ni zan